To, guys, Khalifa, see Jeremy o. Khalifa, e no easy. E no easy. No balance. Wallahi, na film making be that. Wallahi haka ake yi. To ya gari kun ga yanayin yadda muke cikin wahala ko da yadda ake shiga. Amma ba komai duk a cikin nema ne. Crew members, the actors, a sanan dai sai tafiya ke yi. Ana neman wani sai ya zage ku yanzu. Dan ajiye mota wani wuri. Na ce ajiye mota waje sun ƙi yadda. Ta injin. Gashi nan fa. Kun ga da ake shiga? You know easy.